ta fahimci ka fi kasanta. In ta wabci kuɗi sai ta rintima yar banza. Dakata komai za ka yau ka sa alkunya, don kwamo 'yan mata kuɗi muke yi tema. Kai mata na zamani ne suna dimauta ni, dukan su daidai ne karkara da 'yan birni. Halin su daidai ne sai su saka rudani. Akan hakan ne nazarin da za ya fishe ni, in kama dahir domin in kori kaulani. Zama na aure ke sa a kori alhini, amma ina tsoron ja'irai na zamani ba za su kyale ka kwanda 'yan salanta ba. Dakata mu fa ba za mu karɓi reni ba, mazan da matan ba wanda bai yi laifi ba. A duniya ban gama hantarar kudade ba, sayar da kushen domin ba za mu karba ba. Da mu da ku babu gwani bere a yau duba, ni dai soyayya ce na kira in ka duba. In ka amince ba za a fasa aure ba. Wata ma sai ta fahimci ka fi kasanta. In ta wabci kuɗi sai ta rintima yar banza. Dakata komai za ka yau ka sa alkunya, don kwamo 'yan mata kuɗi muke yi nema. Barni 'yan mata ne ba za ki mun ƙarya ba, tunda ban je kofar gidan ku yin zance ba. Kin gane ba zan baki 'yan kuɗaɗe na ba, kin gane ne da su ne kike ta yi min jarba. To tsaya ki jima 'yan kuɗin fa ba naune ba. Kin ga babana ne yace sai mai goro, a gidan baba Talata har yace na yi sauri. Kai yanzu ma jifa nake kamar yana nema na. Je mu kawai in raka kaya an gona. Kai ni ki bar ni kawai abba za ya yi min duka. A'a sai mun je ko ina kake zambe ka, don ku zan yi mai yar bayani sai ya gane. Kai ni fa ban so hajiya ki je ki ma na gode. Me kake so in maka sahibi dan gaye, ga kala ta shiga ta ka ganni ai na waye. Iko kina indiya ne ba za mu yi aure ba.